Tsaraba ta musamman mai kunshe da muhimman ayyukan da mai girma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu GCFR ya aiwatar a wannan makon a kokarinsa na saitawa da kyautata goben Najeriya. Ofishin babban mataimaki na musamman ga shugaban kasa akan sha'anin watsa labarai Abdulaziz ne ya shirya domin sanar da 'yan Najeriya faɗi tashin da mai girma shugaban kasa yake a wajen inganta rayuwa da kuma jin daɗin 'yan kasa. A ranar Litinin 15 ga watan Janairu, shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya halarci bikin tunawa da mazan jiya na wannan shekara a birnin Abuja. Akan shirya bikin ne a ranar 15 ga watan Janairun kowace shekara domin tunawa da zaratan sojojin da suka rasa rayukansu a fagen daga da kuma waɗanda suka yi ritaya. Duk a ranar ta Litinin, shugaba Tinubu ya halarci bikin rantsar da gwamnan jihar Imo, Hope Uzodinma, a wa'adin mulki na biyu a birnin Owerri. Shugaba Tinubu a wajen taron ya tabbatar da 'yan Najeriya ƙudurinsa na ci gaba da bada fifiko da kulawa akan batun ilimi da inganta kiwon lafiya. A ranar Talata, 16 ga watan Janairu, shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya halarci bikin kaddamar da wasu littafai guda biyu da aka wallafa game da rayuwar tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari a birnin Abuja. Da yake yin jawabi a wajen taron, shugaba Tinubu ya ce dole a yaba wa tsohon shugaban kasa Buhari sakamakon yadda ya nuna gaskiya da nagarta a lokacin mulkinsa. Shugaba Tinubu ya kuma gode wa shugaba Buhari a bisa kyakkyawan shugabancin da ya nuna da kuma hoɓɓasar da ya yi ta haujin tabbatar da nagarta da kuma halaye na gari. Duk a ranar ta Talata, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya karbi bakuncin wakilan kungiyar Jama'atu Ansaruddin a fadarsa da ke Abuja. A yayin ganawa da wakilan kungiyar, shugaba Tinubu ya lashe takobin fatattakar ayyukan ta'addanci da satar mutane tare da kuma baiwa yara masu tasowa ingantaccen ilimi. A ranar Laraba, 17 ga watan Janairu, shugaban kasa Bola Tinubu ya jajanta wa gwamnati da al'ummar jihar Oyo bisa iftila'in fashewar wata nakiya da aka samu a daren ranar Talata a Ibadan babban birnin jihar. Fashewar da ta yi sanadiyar mutuwar mutum 4 da jikkata wasu kimanin 80 ta faru ne sakamakon ayyukan masu haƙar ma'adanai ba bisa ka'ida ba. Shugaba Tinubu ya kuma alƙawarin zakulowa da kuma hukunta duk wanda yake da sa hannu wajen samun fashewar. A ranar Alhamis 18 ga watan Janairu, shugaban ƙasa Asuwaju Bola Ahmed Tinubu ya aminta da biyan naira miliyan 9,000 na inshorar rayuka ga ma'aikatan gwamnatin tarayya. An bayar da kuɗin ne ga wasu kamfanoni na cikin gida kimanin 12 da za su riƙa biyan inshora ga duk wani ma'aikaci da haɗu da ta jarabawa a yayin gudanar da aikinsa. Tsarabar wannan mako kenan, sai ku biyo mu a wani mako idan Allah mai kowa mai kuma ya kai mu domin jin mu dauke da sabuwar tsaraba mai kunshi da muhimman ayyukan da mai girma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu GCFR ya aiwatar.